Tanimu mai kunnen kashi. Inna Allah, in ji ba tare da ɗanɗanan naka ka zo shaki ba, wato ainihin Tanimu. Abokina wallahi yanzu ya gama bin labarin ka wai ya kakkari ka hadda zuwa ya gaya min to wallahi ni na ji daɗin magana min da wallahi ba sai na gaya ma ba ɗanɗanan na dubu abin da zaka mai na duniya na gaya ma inda Bello Yabo yana shirye da shi ya shirye da su kullum lokacin nan kullum da yana jariri sai na kai shi wurin Bello Yabo. Na'am wallahi na azai da shi ka zo inda da ka shi ka zo wallahi sai na fece saboda ɗanɗanan naka wallahi kai shi ba ma aljanu a sama kai ba kunkumai ba ne kai wallahi tallahi ina ganin firawuna ne ya dawo round 2 wallahi ɗanɗanan naka na ya rajo don girman Allah abokina da na kuma gida ka haɗa min kana barin garin